والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو إتشيرانر ليتني شيدا قوات رمضان هجر منزل الله صلى الله عليه وسلم دا مكة زوا مدينة شكرا دبو دا دريهدو دا 40 da bakwai wanda ya daidai da 23 ga watan biyu miladiyar haihuwar annabi Isa ibn Maryam in sahha 2026 ga mu a headquarter 'yan sanda na jihar Yobe gaban mai girma commissioner of police CP Emmanuel C. Ado. Mun kawo masa ziyara a matsayinsa na ɗaya daga cikin iyaye a wannan jiha, shugabanni kuma wanda Allah ya ɗora amanar jagorancin tsaron jihar Yobe a hannunsa. Babu shakka labari ya zo mana ta hanya ingantacciya yadda Allah subhanahu ta'ala ya taimake ka da adalci. Daga cikin abin da ka sauya ma wannan jiha, daga cikin abin da ka sauya ma wannan jihar akwai fita patrol, baka duba rank ɗinka a matsayinka na CP, da kai ake fita don tsare rayukan mutane da dukiyarsu. Labari ya zo ta hanya ingantacciya, duk ma'aikacinka ka ba shi dama ya aiki tsakaninsa da Allah a ofis ɗin shi ba tare da an sa masa ido ko an takura shi ba. Labari ya zo ta hanya ingantacciya, duk wanda yake son ya je ya ƙaro ilimi ka ba shi dama, saboda da ilimi ake magance duk matsalolin da ake fama da su a cikin wannan ƙasa tamu da wannan jiha mai albarka. To mai girma sifi, nassin alƙur'ani Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar mana da shi ke ba da mulki. Allah ne ya ga dama ya naɗa ka sifi. Akwai waɗanda sun fi ka ilimi Allah bai ba su ba. Akwai waɗanda sun fi ka ƙarfi, cikin constable na police akwai wanda in ya bige ka ba za ka iya tashi ba. Amma yanzu da ka kira shi jikin shi na rawa saboda Allah ya ɗora ka a kan shi. Wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أن يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء. ميميتا وسيفي والله يؤتي ملكه من يشاء. كقار ميميتا مسا والله يؤتي ملكه من يشاء. مجھے کرشن آیا. الله واسع عليم. Allah yana ba mu labari wa qala lahum nabiyuhum, annabinsu ya ce da su inna Allah qad ba'atha lakum taluta malika. Allah shine ya zaɓi Taluta ya zama mai mulki a gare ku. To Allah ne ya zaɓe ka ka zama commissioner of police a Yobe state, whether we like or not, ko ana so ko ba a so, Allah ya ce kai ne commissioner of police. Inna Allah qad ba'atha lakum taluta malika. Akwai classmate ɗinka a police, qalu anna yakunu lahu al-mulku alaina, ta ya za a ce Emmanuel C. Ado shi zai zama commissioner of police? Wani ana haƙo bil mulk, su suna ganin su suka fi cancanta su zama commissioner of police. Har ma ana ganin wani mi wuce sa'atan min al-mali, kai baka da wani kuɗi da za a ce ya za Emmanuel ya zama commissioner of police. Inna Allah astafahu alaikum. Allah shine ya zaɓe ka wa zadahu basatan fil ilmi wal jism. Sai Allah ya ƙara maka girma na rank. Today you are a CP, Yobe State, Commissioner of Police, Yobe State, ko ana so ko ba a so. Wallahu yuti mulkahu man yasha. Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so kuma ya baka. Wallahu wasi'un alim. Allah mawadaci ne, Allah masani. To yanzu abin da ya rage a gare ka Emmanuel, a Mr. CP, abubuwa ne guda uku.
abu na farko ka ji tsoron Allah subhanahu ta'ala akan wannan jagoranci, domin sai an tambaye ka ya ka jagoranci 'yan sanda a jihar Yobe tun da yanzu kai ne commissioner of police. Abu na biyu adalci, ba abin da ya dame ka da wane kirista ne dan uwanka, wane musulmi ne dan uwanka, kowane ma'abocin haƙƙi ba shi haƙƙinsa, yi masa adalci. Abu na ƙarshe shine kai haƙuri. Duk wanda Allah ya ɗauki jihar Yobe ya danƙa maka jagoranci, yanzu waɗannan polis ɗin gaba ɗaya kowa halin shi daban. Wani ya haƙura ne kawai a matsayinka na sifi, amma odar da ka bayar ba ta mai ba, ba kuma a san ran shi ba. To ita haƙuri da su, da haka sai wata ranka ji ka AIG, ina ruwan Allah, ba ga kene ciku owo mele ko owo mele, to ai ya kusa gamawa ko, to kila kai ne next. Ai ina ruwan Allah, yanzu ba ga Kayode ba, Inspector General Police, shi ma ya kusa karewa ko, ta yi next. Emmanuel ne si ajo, muna fatan Allah ya samu ji alkhairi akan ka. Allah maɗaukakin sarki ya sanya ma shugabancinka albarka, yanda ka fara lafiya Allah ya sa ka ƙare lafiya. Sai dai ina roƙon alfarma ɗaya, Mr. Emmanuel, don Allah ka shiga musulunci. Mai girma sifi, ina gayyatar ka zuwa ga addinin musulunci, ina maka tallan addinin musulunci. Zan so a ce yau ga Emmanuel mun daidaita sahu, za mu yi sallah tare da shi. Allah ya sa ya anshi addinin musulunci. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.